shine saiwar iccen ƙuru-ƙuru, wannan kuma ganyen ceɗiya kenan. Wannan magani ne wanda zai taimakawa sababbin angwaye ko kuma masu shirin zama angwaye. Yana da tasiri ƙwarai da gaske. Ba zai baka wani sabon ƙarfi na musamman ba, amma zai dawo da kai asalin ƙarfinka yanda kake natural. Idan ka gwada, ka san ainihin kuzarinka. Idan bai kai ba, sai ka nemi ƙari. Wannan shine shawarar da muke ba wa angwaye. Sai kun gwada tukun kun gane asalin matsayinku, sannan ku nemi ƙari. Idan ba ku san matsayinku ba, kuka nemi ƙari, to kuma idan kuka fi ƙarfin amaren fa, a kula sosai. Akan tafasa shi, a matsa lemun tsami idan babu ulcer, amma inda ulcer ba sai an sa ba. Sai a riƙa sha safe da yamma. Wannan da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.